Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyo ma cikin shafin namu barka ku da haka bar ku lokaci. A yau muna dauke da fim daga kamfanin Sultan mai suna da Kiya. Wannan fim ne yana da kyau, ga wanda bai kalla ba ya kamata ya biyo mu daga farko wannan bidiyo har zuwa karshe. Ta yadda sauran mu kullun sirri. A yau muna dauke da fim ne da kullun sirrin guda 6. Insha Allah mai bukata kin zai biyo mu daga farko wannan bidiyo har zuwa karshe sai sauran mu kullun sirri sai ya sauke. Kake mu zo da faɗin kullun sirrin, idan wani farko zan ka wannan shafin namu ka daure ka yi mun subscribe da alama karara a duk lokacin da muka dore shirye-shiryen mu za ka same su akai insha Allah. Makullan sirrin guda 6 ne kamar da muka ga muku, za mu ga muku su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Na farko za ka sa makullan sirri, za ka sa lamba 1 ne. Kamar da muka saba ga muku gurufin mu na VIP wanda za ka samu fina-finai ba tare da ka samu makullan sirrin ba. Za ka ɗaukar lambobin mu sai ka yi mana magana. Za mu ajiye muku linkin film in tare da lambobin namu. Wanda za ka yi ɗaukar lambar mu sai ka yi mana magana ta WhatsApp ta yadda za mu saka a cikin gurbikin na VIP wanda ba tare da ka samu makullan sirrin mu za ka kallon fina-finai insha Allah. Sai mu zo ga makullan sirrin na gaba. Za ka iya sa lamba 3. Gina mun ga guda 2 saura guda 6. Kamar da muku bayani muna ga muku yadda za ku samu fina-finai ingantattu masu kyau da a ranar da fina-finai sun ka fito a ranar za ku same su a cikin gurbikin na VIP. Kawai yadda za mu nuna muku zuwa gaba fina-finan da za ku gani a cikin gurbikin idan kun ka shigo cikin gurbikin na VIP za ku same su har wanda mun ka ɗora baya dukansu za ku same su a cikin gurbikin na VIP insha Allah. Sai mu zo ga makullan sirri na gaba. Za ka iya sa lamba 7. Idan ka sa lamba 7 kenan mun ga guda 3 saura guda 3 insha Allah. Ku su za mu ga muku su ɗaya ban ɗaya. Kamar da muku bayani ku daure ku mun subscribe da alama kararrawa a duk lokacin da muka ɗora shirye-shiryen za ku same su akai insha Allah. Kamar da muku bayani gurbikin mu ne na VIP wanda idan ka biya kuɗin ka za mu saka ka a cikin gurbikin wanda za ka sami fina-finai masu kiliyan daga kowane kamfani. A ranar da fina-finan sun ka fito a ranar za ka same su a cikin gurbikin na VIP wanda ba za ka same su a YouTube ba insha Allah. Wanda za ka samu ne a cikin gurbikin na VIP har wanda mun ka ɗora a baya dukan su idan ka shiga cikin gurbikin za ka same su ba tare da ka sha wahala ba insha Allah. Kamar da muku bayani wannan shine gurbikin mu na VIP wanda za ka samu fina-finai ingantattu masu kyau masu kiliyan. A ranar da fina-finan sun ka fito a ranar za ka same su a cikin gurbikin na VIP. Wannan kaɗan daga cikin fina-finai na cikin gurbikin mu na VIP kenan wanda ba za ka samu a YouTube ba wanda mun ka ɗora muku kaɗan daga cikin su kenan wani gada kuke magani a cikin gurbikin ne za ka same su insha Allah. Bari mu je daga makullan sirri mu na gaba. Za ka sa lamba 8 insha Allah. Kamar ka sa lamba 8 za ku sa lamba 5 kenan mun ga saura guda lamba mun ga muku lamba 5 kenan saura guda insha Allah. Ku biyo mu insha Allah za mu ga muku su ma ɗaya bayan ɗaya. Kamar da ku gani wannan shine gurbikin mu na VIP wanda za ku samu fina-finai dukan su fina-finai kun ga mun dora a nan. Kaɗan daga cikin su ne mun ka dogo muku za ku same su a cikin gurbikin na VIP wanda za ka biyan kuɗin ka ne sai a saka ka insha Allah. Lamba ita ce ta ƙarshe. Lamba ita ce za ka sa lamba 4. Wannan lambobi sun ƙare kenan guda 6 kamar da muku bayani. Za ku saka su a cikin linkin da muke sakawa. Akwai link na film na Telegram wanda za ku